question. In Hausa, I cannot in Hausa. stop you. In You want Hausa. question? Ask your question. Do you want to ask more question? No. If you want to ask question, ask question. It's okay, Hausa. It's okay, sir. In Hausa. In Hausa. Kamar yadda ni faɗa yau wata rana ce da muka zo domin gudanar da zaɓe na shugaban da za su jagoranci jama'iyyar APC a ƙanan hukumomi. Kuma kamar yadda faɗa jama'iyyar APC ta fitar da jadawali na zaɓe, ta yadda wannan zaɓe a tsaya a yi shi akan sulhu ko a yi shi akan zaɓe tare da shugabancin shugabanmu kuma shugaban APC a wannan jiha sanata Dr. Aliyu Magatakardawa muku sarkin yamman Sokoto. Dukkan mu mun amince da za mu je ta hanyar sasantawa. A bisa ga haka yau muka zo wannan ƙasar hukumar mulki ta Sokoto ta Kudu mun ka tabbatar da mun zaɓi shugabanni a ta hanyar sasantawa. Sannan ban da buƙatar in faɗa ma jama'a yawan jama'ar da suka fito yau domin gudanar da wannan zaɓe shi ya tabbatar da cewa ba wani fati a jihar Sokoto banda fatin jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC ita ce fatin da ke tafiya a yanzu, ita ce fatin da jama'a ke ra'ayi, ita ce fatin da muke ganin ta cancanta al'umma su bi. Kuma da iyawa Allah zaben da zai tahowa nan da shekara 1 da watanni, wannan zaben da muka ci aka zo aka sace muna, insha Allah za mu sake karɓo shi mu dawo gare shi don mun tabbatar da cewa mu aka zaɓa. Haka kuma ina kira ga sauran 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Sokoto su zauna lafiya kuma su tabbatar da sun kiyaye kowace irin doka da ya kamata su bi. Haka kuma ina kira ga sauran jam'iyyu a jihar Sokoto su dawo su canza tunani, su ji jam'iyyar APC a jihar Sokoto da jam'iyyar APC a tarayya in suna so ci gaba da ganin haske al'amuransu na siyasa. A halin yanzu ba wata jam'iyya wadda ake ra'ayi, ake tawai, ake gida a jihar Sokoto in banda jam'iyyar APC. Shikenan.